ku yi subscribe domin samun wasu sababbin shirye-shiryen namu. Mara nake kawai canjin wai za ai ba gani kabula mara kasa tashi ka ban nan wajen Allah ya tura ta ya kama mun lafiya Allah za ku gani in ba ya duwan da za a zai rama ma kowa ya zai turo kowa ya ubansa maka wannan ne ubansa ba san wannan ne yawan mutuwa ta yi to makawa ya zo me zai iya mana makawa ya zo me zai sai mu tsindiya shi ma ba zai iya mai abun wasa za mu bayar da shi yare shi sai je ya turo shi yaga Allah taimaka mana dan baba ya aka yi dan baba waye taba mun kai waye mu je ka kai ni gurin su mu je tafi mu je san ga ma shi can ya to da babansa a ga shi can ya to da babansa sai mu zalla shi waya babansa kai ba a cika ma kawo baki in gaya ma ba a cika ma waye dan baba mun dogo